a ka'ida ta musulunci, in mutum mai karamin ƙarfi ne ya kyautata maka, karka ce wai iya abin da ake biya haka zaka bashi. Min babil misal, ka je wajen aski, Allah ya rufa maka asiri, sai ka ga mai askin nan abin tausayi ne, sai maka aski nawa ake biya, misali sai ya ce maka naira 200 ne, in kana da hali sai ka cire 2000 ka bashi, sai ka ce ga 200 na aski, 1800 a saya yara abinci a gida, shikenan sai ya ji dadi. Kaga fiyin halitta ya biya, amma san da ya roƙa masa a sauƙaƙe masa harajin da yake biya, dalilin me? Saboda bai da abin da zai ƙara masa, inda shi yake da halin ƙarawa da ya ƙara, amma tun da bai da hali shi sai ya roƙi a sarayar masa. Ka zo bakin hanya ka ga mace dattijuwa ta kasa abarba ko ta kasa lebo ko ayaba tana sayarwa, kai kana da rufin asiri, to ba bukatan a tsaya ana dogon ciniki da ita, kai daga ka gani ka san tana cikin bukata ce, kuma inda mahaifiya ce ko kakar ka da tana gida ba za ta fito ta sayar ba. In ka sayi abin 500 sai ka ajiye mata 2000 ko 3000, nawa ne kudin wannan 500 sai ka karba? So sai ka kuma yi ƙari, dan a caba ya dauke ka, ka ganshi a cikin gajiya yake, mashin din ba yadda yake, ya yara lafiya kalau alhamdulillah, ya sauke ka, nawa ne kudin 200? To ba shi 2000. To haka ake kyautatawa, ba wai sharadi ne kudin da ya gaya maka wahayi bane, ba wahayi bane, maybe a hakan wani karfin hali ne shi kudin ma yafi haka, wasu ya ragar maka, amma kuma kai da ka sauka na 200 a haba daga taba naira 100 ne, haba kuma girma ai zai fadi, ai ba a haka, abinda kafi karfin sa kada ai jayayya da kai, kuma shi din kada kuma yi renin wayo. Akwai kuma renin wayo, shine kudin abin naira 1000 ne da ya ga kayan ka masu kyau sai ya ce to 2500 ne, to anan sai ka masa nasiha, amma kada ya hana kuma kai alherin da ka fasa, amma kar ka fasa. To ai waɗannan irin halaye da ya dace mu rika yi na kyautatawa, a yanzu a mafiya yawa idan kana cikin garuruwan mu sai zama baka da abin hawa, tsakiyar dare karfe 1 dare sai ka to bakin hanya, watakila iyalin ka ne ke nakuda, in ka tare mai taxi abinda zai kai asibiti 500, to dalilin kana cikin damuwa sai ce maka 2500, maimakon a wannan halin bukatan ya ce maka bari an yafe maka, amma shi kuma a lokacin shine me, shine damar da ya samu na yeme ne kokarin takura maka. Wallahi ba haka ake addini ba, in ka ga mutum na cikin halin kunci to ko ka sawwaka masa in baka da halin yafe masa gaba daya, amma ba lokaci ne na a takura ba. Irin dabi'ar mu ta kuskure kenan, in wata Ramadan yazo dukkan wani abin da ake bukata na Ramadana da dalili ko ba dalili za ka kara kudin sa. A lokacin da zaka je kasa irin ta Saudiya sai kaga wannan kyauta ma ake bayarwa, kaga mutum wanda yake a kasar ku Bilonia ne sai ya zo bakin haramin Makka ko Madina da mota, yana taron ku yana ba ku abun bude baki, kuma kuna karba kuma yana muku godiya, mu kuma da yake yawanci dabi'ar mutanen mu akwai son banza, shi kuma waje yake wai ya masa wayo ya karbi banza, ya maka wayo ne, me amfanin dukiya ba shiga aljanna da ita ba? Yazo kai ka wuni kana azumi, ka sha wahalan azumi, ka karanta Qur'ani, kayi magrib, kayi asuba da isha, azhar da al'asr, duka da azumi a bakinka, ka karanta Qur'ani, ka je ka makabarta kayi ziyara, duka a hada dan a bashi akan me, akan abin riyal uku da ya baka kana ga wai ka ci banza, ai shi ya more ka, shi ya more ka. So wadannan irin ayyuka na alkhairi a rika koyan su, musamman ga wuraren da suke da tsananin bukata. In mutum ya koma gida yana zauna Abuja, ya ga halin da ake ciki a ƙauyuka, zai tabbatar da cewa akwai kalubale akan al'umma. A gwamnatance a ɗaiɗaikun mu wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ga mun taimaka, mun rage raɗaɗin masu raɗaɗi. Duk yadda kake ga baka da shi, to in ka je wajen wasu ganin ka suke mai arziki. Kuma ita rayuwa mutum bai gode wa Allah sai idan ya duba na ƙasa da shi. Amma in kullun sama kake duba fiyayyen halacce ba za ka gode Allah ba. Kar ya zama ɗabi'arka ka duba wanda ya fi ka, a ɗabi'a ta ƙware duba wanda ka fi shi. Ka ɗauki makarantar da ko ka yi karatu a tsangaya watakila, ko karatun allo alu an baki wauzal, da Allah ka duba wanda ka yi karatun allon nan da su waye ya kai rufin asirin da Allah ya baka. Ka shiga ajinku a primary, waɗanda suke raye mutum nawa suke gabanka, in ka samu 1-2 sai ka samu 20 a bayanka. Sa duk yadda muka rena kai a kowane hali ka tuna waɗanda suke ƙasa da kai ba na sama da kai ba. Ita rayuwa ba a gode wa Allah in kana kallon sama da kai, akan gode Allah ne in an duba ƙasa da kai. Mafhum?